Wai shin kawance da namiji ko na mace yakan iya zama soyayya? Kwarai da gaske yakan iya zama soyayya, amma lokacin kuma a iya karewa a faɗa. Domin jin cikakken wannan bayani ko wannan tambaya, kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Mun gode. Masu kallo barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Ubalawan. Kamar yadda kuka ji a farkon wannan bidiyo, tambaya da aka mana, wai shin kawance da namiji ko na mace yakan iya zama soyayya? Kwarai da gaske wani lokacin yakan iya zama soyayya idan aka samu wasu abubuwa muhimmai uku za mu ce. Misali na farko, idan aka samu kyautatawa, sannan kuma idan aka samu wato ainihin mutuntawa da girmamawa da kuma kyautatawa. Idan aka samu wannan ababen, dole ne za a iya samu wato iri na so. Misali kamar yanzu idan za ka yi shuka, dole sai ka je ka nemi irin wake, irin yakuwa da sauransu, duk wani abu da za ka shuka dai. To haka ita ma so tana da wannan irirrika. To ire-iren abun da yake haddasa su ko ke kawo su a zuciyar dan adam. Domin idan muka lura ma aka ce kowace zuciya tana son mai kyautata mata kuma tana kin mai kuntata mata. To idan zuciya ta samu wadda yake kyautata mata kuma yake faranta mata kuma yake nishadantar da ita da dai sauransu, to a daidai wannan lokacin mutum yakan iya fada soyayya da wani abokin shi, wato kawashi ta mace ko kuwa abokinta na miji kenan zamu ci. To a daidai wannan lokacin idan aka samu irin wannan alaka, dole ne lokacin a iya samun soyayya a tsakanin namiji da na mace. To a kaddara kuma a ce ɗaya ya kamu da son ɗaya ba tare da ɗayan ya ankara ko ɗayan ya sani, to ta yaya wannan abun kuma yake iya kasancewa a tsakanin masoya? Abu na farko, idan za mu duba wannan ɓangaren, na farko idan aka samu karancin amana a soyayya. Misali kai kana da wata wadda kake soyayya da ita, wannan kuma ƙawarka ce a makaranta ko a wurin aiki, ko kuwa kina da wani wadda kike soyayya da shi na daban, sannan kuma kina da aboki a makaranta ko a wurin aiki. To ta yaya kuma za ki bari wannan soyayya shi ki zo ki fara soyayya da abokinki, ko kuwa ka zo ka fara soyayya da ƙawarka? Kamar yadda muka ce, idan aka samu karancin amana a soyayya, dole ne za a iya samun kawance iya zama soyayya a daidai wannan gurbi. Misali yanzu wadda kike soyayya da shi ko wacce kake soyayya da ita ba ta baka farin ciki kuma ba ta maka hira daɗaɗa da makamancin haka, to ka kenan wannan abokin naka kawai taka ko wannan abokin naki, idan yana miki wannan irin hiran soyayya masu daɗi wanda yake sa ki farin ciki da annashuwa, to kin ga kenan zaki iya barin wannan wadda kike soyayya da shi na asalin ya zo ya zama wannan abokin naki, ya zo ya zama shine masoyinki, jikin kama da son shi. To shi kuma idan akwai wacce take ɗebe masa kewa da sauransu, ku dama a makaranta ne ku yi haɗuwa ko kuwa a wurin aiki. To idan ku haɗu a wurin aiki ko makaranta, za ku zanna ku fira, ku nishaɗantu, ku wase ne. To idan ya koma gida kuma, dole ne zai kira masoyiyar shi ko makamancin haka. Kin ga kenan a nan ba lalle bane ya iya fahimtar kina son shi ko ba kya son shi, duk da dai akwai wasu alamomi da ya kamata namiji ya fahimci mace idan tana son sa da makamancin haka. To idan kuma muka ce wannan ɗaya bangaren kenan na rashin amana ko soyayya, idan muka duba ɗayan ɓangaren kuma me yake kawo haka? Misali shi bai da wata wadda yake soyayya da ita, ko kuwa shi bai da wata da yake soyayya da ita, ko ke din baki da wani wanda yake soyayya da shi. Kin ga kenan idan kika samu dama anan, zaki iya fadawa soyayya da shi wannan abokin naki koko wannan kawar taka. To ka kenan wannan ɓangaren ba lallai bane mutum ya iya sanin, domin shi alaka tsakanin namiji da na mace gaskiya bata iya jan dogon zango ba tare da an samu wannan soyayya ta shiga tsakanin su ba. To wani lokacin kuma a daidai wannan lokacin zaki ga kun ɗau tsawon lokaci kina tare da mutum, ko kuwa ka ɗau tsawon lokaci kana tare da mace, kuna kawance ko abota, sai ka ga da zarar lokacin da aka zo aka furtawa ɗaya soyayya ba tare da ya sani ba, to anan za ga kawai alakan ta yanke, ta dasile ba tare da an shirya mata ba. A zo da karshe a zo a rabe akan fada ko kuwa wani rikici haka, ashe dama duk zama da muke da kai, ashe kai kallon wani abu kake min da sauransu haka. To kun ga anan dalilin da yasa kenan wasu abotan yake iya zama fadan, kuma mun gaya muku dalilan da so yakan zama tsakanin abokai namiji ko na mace. To da Allah idan za a fara dai a san wace irin abota za a yi, sannan kuma ka tabbatar kana da wacce ka ji kana son ta, ita ma ka tabbatar mata tana da wata wadda take so kafin nan ku zo ku kulla abota. Idan ma abotan ta kullu ne ba tare da kun shirya wa juna ba, to da zaran idan ka fara ji kana son ta ba tare da
kana da wata wadda ka ije ba, to kai kokarin ka sanar mata, sai dai kawai a kwabe akan gaskiyarka ba wai a kwabe kuma akan rashin gaskiyarka ba. Za mu ce duka a nan muka kawo ga karshen bayanin namu a yau. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka danna mana subscribing. Mun gode.